'Yan uwa, zan yi dauraya. Wanda za ta sake fitar da abubuwa a fili. Kusa mu da'awa haka ta gada. Komi mu baje shi, mu kasa shi ga faifai. Ba mu saba ba da dungu ba. Kuma wasu abubuwa munasaba take kawo su. Mun samu masu da'awa a ƙasar nan da sunan sunna. Amma sun juya, sun canza. Shiru kuma a kansu baya halatta. Wajibi ne a yi bayani a kansu. Na ta magana kan malaman Kano, Dr. Sadari Jelemu, Dr. Bashir Al-Umar, har Malam Abdul Wahab, da sauran yara da suke tasowa ƙarƙashinsu. Na yi magana kan Dr. Mansur da ire-irensu. To, wataƙila cikin izala ban taɓa magana kan wasu a fili a haɗuwa irin wannan ba, sai jefi-jefi. To, amma yau zan kasa ba a faifai. ‘Yan uwa, kowa ya gani, kowa ya ji. Lokacin da Isaka Rabi'u ya rasu, wanda shi ne khalifar Ibrahim Inyas a Najeriya, ya tallata shirka, ya tallata kafirci, ya kuma yaɗa ɗariƙar Tijjaniya da zarahin da yake da shi da wadatar da yake da ita. Isaka Rabi'u ya faɗi ya mutu. Shugaba Abdullahi Balalau ya fito ya ta'aziyya, ya ce Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mashi, Allah ya yalwata kabarin shi. Shugaba na izalar Kaduna Abdullahi Balalau, ku ji wannan daga bakina, ya ce Allah ya ji kan Isaka Rabi'u, Allah ya gafarta mashi, Allah ya sanyaya mashi, Allah ya yalwata kabarin shi. Wanda shugaban Jibwis na Najeriya shi ya yaɗa wannan ta'aziyya ta shugaba Balalau. Nan take na ɗaga waya na kira shi, na ce ka ko san waye Isaka Rabi'u? Ya ce ƙwarai malam. Wa ya sa kai wannan gaisuwa da sunan Balalau? Ya ce shugaba Balalau. Na ɗaga waya na kira shugaba Balalau, yana Makka, mausan ma yana Makkan ba. Ya ce Allah gafarta malam, ga ni zan shiga harami yanzu an tada sallah. Ka bari in na fito za mu yi magana. Ya fito na kira, bai ɗaga waya ba. Na kira Malam Ibrahim Jalo, shugaban majalisar malamai ta izala. Allah gafarta malam, ya aka yi wannan? Shugaban izala ɗan ɗariƙa ya mutu, ya ce Allah ya ji ƙanshi, ya gafarta mashi, ya yalwata kabarin shi, wannan daidai ne? Ya ce Allah gafarta malam, ai mutum ne mai sassabci, mutum ne mai sanyin ɗabi'a, mutum ne wanda bai da zafin ɗariƙanci, ba kamar ɗahiru Bauchi yake ba. Da haka tun muna Madina, Sheikh Abdullah Zarban yake ba mu umarni da cewa mu bi shi sannu a hankali, wataƙila Allah zai shirye shi. Yanzu da ya mutu, Allah ya shirye shi ne? Tambaya ku nike. Ya ce kuma wai ya ba da 'ya'yansa sun je Madina sun yi karatu, kuma ni na san su, na gansu kuma a Madina sun yi karatu tun daga ɓangaren Luga, Shu'uba suka fara a Madina. Wai wannan yasa suke ganin su bi shi a hankali. Haka muka yi da Ibrahim Jalo. Na sake buga ma Malam Yakubu Musa Kafancan Katsina, shi ba na nuna masa wani abin ba daidai ba ne. To, kaga duk da ya kamata mu yi, mun yi. Kuma wannan magana ban taɓa fito da ita ba a majali irin wannan sai yau, saboda Allah wannan ba sanyi ba ne da kuma rosa da'awar sunna ma gaba ɗai. Abu na biyu, na yi huduba, na kawo asar cikin hudubar cewa salaf suna murna da mutuwar ɗan bid'a. Sai ga Dr. Sanari Jelemu, Dr. Bashir, sannan wannan ɗan Baucin nan da Sina, Dr. Mansur Sakkwato, suna da wani group, suka dinga wautar da ni a cikin group ɗin cewa ina aza ayoyi ba muhallinsu ba, ina kama sunayen malamai ba daidai ba, ina kuskure. Allah ya samu ga abinda suka faɗa a majmu'ar.
aka kuma dauko aka turo mani na kuma karanta saboda Allah mutumin da zai kawo ruwayoyi daga salaf tare ambaton sunayen littatafai da sunaye cewa suna farin ciki da mutuwar dan bid'a kuma a ce wai wannan shine abin kushe ma wanda yace Allah ya ji ka dan bid'a ba kushe masa ba abu na biyu yan uwa a February na wannan shekara shugaba Abdullahi Balalo yayi khutba Abuja a cikin khutbar yake kiran gwamnatin tarayya cewa a saki zakzaki in dai ba wani abu da yayi ba wanda ya saba ma constitution din Najeriya to a ce shugaba na izala Abdullahi Balalo a Abuja babban birnin tarayya ya fito yana ga ma duniya a saki zakzaki kenan duk zagin da zazzaki yake ma yake ma sahabban annabi ba shine gaban zazzaki ba ba shine gaban Balalau ba in dai ba wani abu yayi ba wanda ya saba constitution din Najeriya to a sake shi kun ji wannan abu na gaba kungiyar izala ta kirawo taro na kasa baki daya a Abuja karkashin jagorancin shugaban Rabida Abdul Muhsin babu wanda ba a gaita wannan taron mu da sunan izala an gaice kristoci kristoci izala ta gaice su a taron Abuja an gaice yan dariƙar Tijaniya an gaice yan dariƙar Kajiriya an gaice yan Ikhwan Sururiya duk an gaice su hasali ma wayanda suka gabatar da takaddu da harshen Larabci a wannan taron yan Sururiya ne wanda suka gabatar da takadda da Turanci yan sururiya ne na yi bakin cikin wannan taro ana gama taron na kira mallam Yakubu Musa Kafancin Katsina nace Allah gafarta mallam muna da gaisawa yace mani mallam me yasa ban ganka taron mu na Abuja ba nace Allah tsare ne inje taron ku na Abuja taron da kuke hada hade a cikin shi yace a'udhu billahi mallam me ke faruwa ne maka dinga tattauna da Mallam Yakubu Musa kan wannan matsala ne masa inkari karshe na tashi daga nan gusau na biya huntuwa na dauki Mallam Adam Isma'il muka je Katsina muka za Mallam Yakubu Musa a gidan shi muka tattauna da shi kan wannan matsala wallahi bai kare kungiyar izala ba akan wannan taron karshe ce mani yayi ni mallam ni shugaba ne na wannan taro kuma muna nan muna rubuta rahoto akan wannan taron bi idinillahi zan kai kukanka ko matsalarka ko wannan magana ta ka zan kai ta kungiyar izala har yanzu wani bai saki tuntuba ta ba yau shekara biyu ko shekara uku roches abu na hudu ko na biyar roches kun san waye roches shugaban ko kuma gwamnati tsohon gwamnati imu kuma sanata mai ci yanzu ya kai ma kungiyar izala ta Balalau ziyara a Abuja mallam Kabiru Gombe ya fito yace masa mu alakan mu musulmi da kristoci tsohuwar alaka ce tun zamanin manzon Allah annabi na girmama kristoci yana karrama su yana mutunta su ana kara taron roce sai ce to wannan magana bai kamata a bata boye ba ya kamata mallam Kabiru Gombe ka fito ka fadaita kowa ya ji mallam Kabiru ya fito ya fada wannan magana yana jin hankalin musulmi akan son cewa akwai alaka tsakanin su da kristoci kuma alaka mai kyau yace ya tafi Rome kasar Rome ya je Vatican ya je ya ga abubuwan da suke yayi waye yadda yayi bi kristo da kristoci anan ma na daga waya na kira Balalau Allah gafarta mallam naji abinda Kabiru Gombe yayi shi ma ke ga man sirrin cewa ai kaji roches ne ya kawo mana ziyara sai mallam Kabiru Gombe ya fadi alakar da musulmi suke da ita da kristoci shine ya nemi cewa magana ya kamata a fito da ita fili nace to wallahi ya ci amana ya caccanza ayoyi ya fasara su ba daidai ba ya kawo abin da bai tabbata ba duk a cikin wannan jawabi nashi ba abin da Balalo yace mani sai yace ai Qur'ani ma yana yaban kristoci nace mishi gaba Balalo na rantsa da Allah billahi alladhi la ilaha ghairu ba inda Allah ya bi kirsin Qur'ani duk kristocin da Allah ya magana kansu wanda suka dawo suka musulunta ne su ne Allah ke magana kansu muka dinga ja'in ja da ya fahimci
ba zai iya ja'in jidda ni ba a wannan lokaci sai ya ce in bari zai hada da Kabiru Gombe hado da batayu ba kenan bayan kullu ina damun shi da kiran shi da waya in tura mashi da text har karshe ya ce mani malam ka fada me ni ayyukan da ke gaba na sun fi nake gaban ka nace eh gaskiya ne yace to ni yanzu abin da zan gaya maka zamu yi zama da kai amma sai an hada ka da malamai da kake wa raddi za a hada ka da su Dr. Bashir Al-Umar a hada ka da su Dr. Mansur a hada ka da su Dr. Sani Rijelemu nace ma indi mana shi ne nake wallahi sannan ku ji wa'azin da Kabiru Gombe yayi a Kano bayan taron da aka yi a Abuja yazo yana mayan madayar rubuci da raddi cewa bai ansa gayyatar su ba ko bai ansa goren gayyatar su na taron su na Abuja ba to ya sani wanda suka fi shi sun ansa ya dinga fadin shehu nan dariƙa yace har Isaka Rabi'u ya turo da wakilci to wannan bangaren izala kenan ɗan uwa sannan Amina ko a Arfa kowa ya gani Kabiru Gombe ya gabatar da rubuci yace da cijo mai albarka zai gabatar shi jawabi yace da cijo mai albarka da cijo yake zagi anan ina cewa me yasa alkeba ba guga da cijo da yake la'ana yake maganganu akan shi yau gashi a Arfa dan gwamnati ta hada su ya dawo yana cewa da cijo mai albarka shikenan malamai sai mu yi shiru ana maka sunna barna dan gudun kada a ce muna hasadan malamai ko a ce neman suna muke yi sannan ka dubi malam Sani di tafsirin malam Sani na Maiduguri inda yayi magana kan salatul fatihi ya nuna aibin salatul fatihi a ce yau an yi taro a masallacin ahlus sunna malam Sani na wurin an bude taro da salatul fatihi bai ce komai ba sannan duk yaran nan irin su gadan kaya da sauransu suna ta maganganu na sa'a sunna da sa'a maqida ahlus sunna wanda malamai suna ganin kano sun yi shiru malam Abdul Wahab mun yi da shi nace masa Allah gafarta malamin illolin ku sun bayyana karara duk majalisar da kuke da su a Kano ni dai ban san wani majalisi da ake karanta da littafin aqida ko littafin tauhidi ba a Kano fuska da fuska na fuskanci malam Abdul Wahab ta da kaunar da nake masa da kaunar da yake mani amma ta gaskiya ba ta kiran kowa shi abin da kuke din nan ba daidai bane kika ji wannan majalisi an sa sunan Abi Dauda wancan majalisi an sa kaza wancan amma dai a ce littafi na sunna littafi na aqida littafi na tauhidi ba ku da shi a garin Kano mu dai ga abin da ya bayyana gare mu cikin fitattun malamai da ke da manyan majalis a Kano ba mu san wani malami da ke karanta littafin tauhidi ko aqida ba tare da yawan su da bukatuwar mutane gare su ba ku karantar da su sai ci mana malam Saidu muna karanta da aqida ko da ababin salki ko salki zamu karanta da aqida tsakanin ku da Allah shaidar su da wannan cewa wannan baya kirguwa ana neman da'awar ta sunna ai mata wani ado ai mata wata kulliya da za ta dace da zamani da kuma dace da kowa kuma kowa ma yazo ya bita ai shiru kan wayannan shugaban shi'a wanda ya yada shi'a shugaban kungiyar izala ya ce wai a sako shi ko jawabin da mai girma gwamnatin jihar Kaduna ɗan Rufa'i yayi ya isa ya gamsar da dukkan mai hankali ya gamsar da duk wani masanin shari'a ya gamsar da duk wani mai hankali cewa barin zagzaki hadari ne ga kasa hadari ne kuma ga tsaron kasa Husainiya wannan da suka kafa ba hilin su bane hilin gwamnati ne suka zo kai kama karya abin da ya faru karshe na fitowa su yi fito na fito da sojojin Najeriya shugaban ma sojojin Najeriya ya tabbata cewa wannan mutane ƴan ta'adda ne sannan Najeriya ta fito ta fadi karara cewa kungiyar zagzaki wanda da suke amfani suke yada shi'a wannan kungiya ta ƴan ta'adda ce kowa ji wannan magana amma ta shugaba Balalau ya fito ya ce a sako zagzaki shikan zaman shiru kan wannan mutane da kuka zage mu ko da kuka watse ko kuka kiyar da mu mutanen nan ba fa ilimi ne ya daga su ba kungiyaci ne ya daga su ba ilimi ya daga su ba ba da ilimi suka karanta da al'umma ba ba da ilimi suka gamsar da mutane suka yadda cewa shugabanni bane har ka ta kawo ta mulki sai mu zo mu yi shiru
yo ace kuma wanda yafi kowa fice a cikin kungiyar izala shine Kabiru Gombe kuma ya fito hakkin soci ma ba wai gari ku ba kristoci ma kace akwai alaka kyakkyawa tsakanin mu da su wai annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu da su ya girmama su shi yasa sai aka hijira farko zuwa kasar Habasha tsakanin ku da Allah ga duk wanda ya karanta tarihi ya karanta sira zuwa Habasha alaka ce tsakanin annabi da sarkin Habasha sanan dan zalunci da cin amana yake fadin cewa sahabbai sun kirawo da jashi zuwa ga musulunci da jashi ya musulunta yake fadi wannan gaba dai yazo ayan qur'ani ya mummurde su ya nuna ke su suna son musulmi mu ma musulmi muna son na ta tun abin nan watan 2020 nake ta biyar balalau akan ya hadan da Kabiru Gombe dan mu tattauna wannan matsala tunda matsalan ta riga ta yaɗu kowa ya jita bai kamata a shiru kanta ba shigwa balalo yake ƙarshe naga dole ne in ruta littafi in raddi kan wannan na ruta littafi na hada abubuwan da zan hada na aje kusan wata 8 ba sake duba takardun ba rannan koram sai shugaban izala na gusau ko na jihar Zamfara Alhaji Aliyu na Allah zurmi ya aiko man da cewa za a yi wa'azi wannan masallaci Kabiru Gombe zai zo yi wa'azi wannan masallaci na zuba ruwa kasa na sha na ci tuna samu damar da littafin nan in fito da shi kafin Kabiru Gombe ya zo na rute littafi na samu suna da Sa'is Al-Sheikh Muhammad Kabiru Gombe ala al-Muslimin lidda'awatin ila taqribi ila wahadatil adyan kafin malam fito cikin kwana biyu aka buga littafin malam Kabiru na ƙara wa'azi a nan yana juyowa ina nan tsaye na miƙa mai littafin ya duba ya ga littafin da cito da Allah in ka karanta littafin ka neme ni mu zauna har yau har Gombe na bi Kabiru Gombe kuma aka dace yana Gombe amma ki yadda mu hadu akan wannan littafi ga malaman nan na Kano da wannan maja ta su ta ɗan ɗari ku wanda kuna ji Dr. Muslim har radiye mani kan wannan matsala a ce kuma wai duk mu yi shiru kan wannan matsala sai na ji biyayya da nake yi in buga waya dan a bani dama in zo mu tattauna to kuma shikenan sai mu ba wa'annan mutane aqida da muka kawo akan ta shekaru aru su zo rana tsaka su rosa wannan aqida ji wannan jami'a da izala take tattauna su ta kafa jami'atu salam ina ma da tambaya kan wai dan me ta zama jami'atu salam dan wannan kalma ta assalam tana cikin kalmomi da ake amfani da su wajen neman hada kan musulmi da kristoci a duniya gaba ɗaya to dan me izala ta samu jami'at ta jami'atu salam dan me alhali masu kira zuwa ga hada kan addinai suna amfani da kalmar ko balalawa ya fito karara yace sun samu taimako don gina wannan jami'a sannan kuma kristoci ma sun ba ta su gudunmawa me ma'ana faɗa wannan kalmar kagan ba wani abu ƙasa ba za a faɗa wannan to wannan magana ana yin ta sai ga wannan ta zo ta bayyana yanzu nan magana da nake muku an bude wata cibiya ta Kabiru Gombe cibiya hada kan addinai Kabiru Gombe Center for Religious Waye tana nan duk na magana kanta a cikin wannan littafi to ba wai maja da ɗan ɗariƙa ba nan gaba wasu ahlus suna so su yi maja da ɗan da kristoci aka zo aka karrama Kabiru Gombe da laƙabin leadership tare da su kristoci aka mutunta su aka mutunta Kabiru Gombe tare da su aka gaice su gwamnoni suka ba Kabiru Gombe lambar girmamawa ta kira zuwa ga hada kan addinai ke sa ban nan nake jin tafsirin sa tun daga farkon azumi har zuwa ranar 26 ina bibiya Kabiru Gombe dan in ji ko zai fara ya hada wannan aqida ta kira zuwa ga hada kan addinai sai da ko abin nake ji kullu sai ya ce yau wata yau Ramadan wata kaza yau kwana kaza ga Ramadan wanda ya daidai da calendar admission to ita mana sai sa mata alama tambaya dan Kabiru Gombe bai saba cewa calendar admission ba to dan me ba ne fara canza calendar admission me manufa sannan ga sanin nan ga su Bashir din nan ga su Mal Abdullah din nan abun da suke a Kano shikenan ba sai mu yi shiru dan gudun zagin ku ko dan gudun rashin amincewar ku ko dan gudun ku guje mana ko ku kyamace mu ko ku ki mu
wannan ba shike gaban mu ba wallahi son wannan aqida da sahabbai suka rayu akan suka mutu akan ta wallahi yafi mana son uwaye da kakanni da yaya da kowa da komai sannan mutanen nan ba dole bane suna kira balala a waya nace algatuma la kaza ba daidai bane ba dole suna kira ko Musa ba nace kaza ba daidai ba dole suna kira balala wannan jalo ba nace kaza ba amma dan girmama ga wannan malamai zamu yi bakin ciki a ce malamin mu suna son koma baya sannan wasiyar zarban zata ci gaba zata zarce wasiyar Allah da wasiyar manzon Allah la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasula sannan yanzu committee da ke jagorantar samar da jami'ar izala mai suna assalam shugaban committee dan buraza ne ba ahlus sunna bane gashi na dan abun nan yana nan jami'ar katsina wannan waye sunan shi jallo ko wane ne ha labdo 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 ba dai izala bane bita zama dan izala ba ko a kungiyance balle sunna bicance da yashi da rutun da yake kan shi'a kuma duk wanda ke rutu kan shi'a ci ɗan ikhwan rutu ne kawai kan shi'a in ka zo ka ce masa shi'a musulmi ne ko kafire ne ba zai baka ansa ba in ma ya baka ansa ce zai ce maka zai musulmi ne to ina abubuwa da yan uwa su da suke faruwa muke magana kan su wasu suke ganin kamar muna masa hasada ba zan me yake da shi zama ka hasada shekara 20 ta wuce wa ya san Kabir Gombe wa ya san shi shekara 20 ta wuce wace hasada zamu yi mashi wace hasada zamu ma Kabir Gombe hasada sa manyan kaya ko hasada kuwa da hayaniya a wajen da'awa wace hasada zamu yi mashi wallahi muna son shi kamar muke son sauran yan uwa amma karka cewa ita ce muka ce ba daidai bace kuma ka ta kokari akan mu lura da shi mu ganar da shi wa'annan abubuwa din to dole ne a ga ma ɗan uwa hakikanin gaskiya in ko mutanen nan uwa ɗaya uba ɗaya muke da su wallahi sai mun faɗi wannan daure kenan wani lokaci insha Allah ta'ala lokacin da kaddamar da wancan littafi za ku ga abubuwa a fili insha Allah wallahi ta'ala alam wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in